It's your boy, Fresh Yahaya. Kai daga jin kamshi na turare ka san dole sai amare amarya da kunshi ga lalle shi yasa angonta ya bude hakware Naziru da Rayya kuna ta ciki mu da babu aure muna zauri in ka ga idon mu a zazzare yan mata masu kyawu sun zuwa neman abinci fita ta baya daki filo ne a kirjina ko da yaushe gani cikin sauro ban koshi ba mamaki dan karo daki na da dattiwa zai sharo ne na shiga okko fresh gobro gidan su hafsa zani in kai goro farin ciki za mu yi aure an riga an daura makiya su yi kuka mu kuma soya aure lokaci garai gashi na ku ya zo an daura Naziru an kwarai ya ko ta samu amarya shikenan aure lokaci garai gashi na ku ya zo an daura Naziru an kwarai ya ko ta samu amarya shikenan Naziru kai ne ango kwalla ango ka sha kamshi cikin ka tsaftsafsar da na kalla na ta dariya har da murmushi fuskar ka idan wata mata kalla dole amarya ku za ta yi kishi Harisu ila ango kuka shirya dakin amarya za ku kai Naziru Rayya ce a gabanka an san kana so ne aka baka domin ka kai har cikin gidanka Kudiba ya kasa sauke kula domin irin girkin da ta yi maka ina da yar shawara gare ku auren nan da an kai maku ya zan matsalan tsiran ku farin ciki za mu yi aure an riga an daura makiya su yi kuka mu kuma soya aure lokaci garai gashi na ku ya zo an daura Naziru an kwarai ya ko ta samu amarya shikenan aure lokaci garai gashi na ku ya zo an daura Naziru an kwarai ya ko ta samu amarya shikenan ganin ki sai da ya ja hankali na shigar ki da kyau waye dawisu amarya dan Allah kar da ki canza kisan da safi yana son breakfast amarya dan Allah fa ki jure ki baiwa ankon ki haƙƙin aure sauran matan a yawo suka kare ki fi da kina gidan aure nan da wata tara kin samu jinjiri ankon ki jarumi yaron ki jinjiri lalle tun kin gari ba ta haƙuri Naziru Rayya ku ne abun fahari farin ciki za mu yi aure an riga an daura makiya su yi kuka mu kuma soya aure lokaci garai gashi na ku ya zo an daura Naziru an kwarai ya ko ta samu amarya shikenan aure lokaci garai gashi na ku ya zo an daura Naziru an kwarai ya ko ta